Dawowar raba gardama a cikin shirin labari na. Tofa ana wata ga wata, lalle da akwai cakwakiya sosai a cikin wannan shahararren shiri mai suna labari na. Domin kuwa mun ga inda raba gardama ya dage yana tashi a fage wajen masoyiyarsa kafin dawowarsa. Daidai kuma Alhaji Dan Gaske mahaifin Firasdo ya ci alwashin cewa duk inda wannan raba gardama yake tabbas ya kamo shi. To tun bayan bayyanar wata kalma sabuwa a cikin wannan shahararren shiri na labari na, wato kalmar raba gardama, wannan shiri fa ya ƙara hargitsewa, ya ƙara ɗaukar hazo. Domin kuwa dukkanin wanda yake kallon wannan shiri yanzu babban burinsa shine ya san shin wane ne wannan raba gardama din. Wannan shine babban burin dukkanin wani makallacin wannan shahararren shiri mai dogon zango, wato labari na. Domin kuwa tun farkon wannan shiri, tun season 1 ake tabbata kan soyayyar saroniyar wannan shiri, ma'ana jarumar wannan shiri mai suna Sumayya, wadda rayuwar wannan shahararren jaruma mai suna Sumayya cikin shirin labari na take cike da kalubale. Domin kuwa a cikin labarin nata akwai abubuwa sosai masu ɗaure kai, wanda yanzu har an zo ga al'amarin raba gardama, wanda al'umma musamman makallata wannan shahararren shiri ke tunanin cewa babu wani fara raba gardama sai Mahmud. Duba da yanda a farkon sanin wannan kalma ta raba gardama, masu shirya wannan fina-finai da kuma darakta sun kimtsawa makallata wannan shiri shakku, sannan kuma sun kankatar da hankalinsu akan Mahmud, ta yanda Sumayyan ta bayyana cewa lambar da aka turo mata sako babu mai turo mata sako a wannan lamba sai Mahmud. Sannan kuma ta bayyana cewa wannan sako fa ba a turo shi a guri kusa ba, sai a tun daga America aka turo wannan sako. Hakan ne yasa kaso mafi rinjaye na wanda suke kallon wannan shahararren shiri ke tunanin cewa fa ba kowa bane raba gardama sai Mahmud. To dai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin sanin wane ne wannan raba gardama, sannan kuma da magana akan dawowar raba gardama a cikin wannan shahararren shiri na labari na. To bayan bayyanar wannan al'amari a cikin wannan shahararren shiri na labari na, ma'ana al'amarin raba gardama, mutane ke tunanin cewa bai ma kamata raba gardama ya shigo a cikin wannan shahararren shiri ba, domin kuwa idan raba gardama ya zo to tabbas za a dora akan cakwakiyar da aka fara, wanda kuma kamar yadda muke gani tun kafin raba gardaman ya zo an shiga wani halin da ake tunanin to me zai faru idan raba gardaman ya zo. Tun kafin raba gardaman ya dawo ga irin abin da yake faruwa, to ya za ta kaya idan raba gardaman ya dawo? Tabbas abin da zai faru bayan raba gardama ya dawo ba karamin al'amari bane ba, domin kuwa abu ne mai girma. To yanzu kafin mu je ga maganar dawowar raba gardama a cikin shirin labari na, domin mu duba yiwuwar kasancewar Mahmud ta zama raba gardama a cikin shirin labari na, shin ta tabbata Mahmud ne raba gardama? Idan ta tabbata, shin ta yaya zai kasance haka? Sannan kuma ta wace hanya zai dawo? Sannan kuma iya batun mutuwar da ya a baya har aka je aka binne shi, shin me yake faruwa? Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo. To komai na iya faruwa in dai magana ake ta fim, domin kuwa dukkanin irin abin da darakta zai kirkira domin ya taso da matacce a cikin fim tabbas abu ne mai sauki a gurin masu shirya wannan fina-finan. Duk da cewa abu ne sabo, ba a fiya ganin sa a fina-finan Hausa ba ko kuma fina-finan Najeriya ba, sai irin fina-finan Amerika, wanda kuma kaso mafi rinjaye na irin wannan fina-finai mutum yana dawowa ne bayan ya mutu, amma mafi yawanci zamu ga cewa irin wa'annan mutanen da suke dawowa bayan sun mutu ko dai su kasance fatalwa ko kuma matsafa ko kuma dai aljanu ko kuma horaye. To amma dawowar matacce a cikin fina-finan Hausa wannan abu ne sabo, wanda idan ta tabbata Mahmud zai dawo a cikin wannan shiri, to wannan shine al'amari na farko da aka fara yi a kasar Hausa a cikin fina-finai, kamar dai yanda bincike ya nuna. Tabbas Mahmud na iya dawowa a cikin wannan shahararren shiri, duba da yanda mun ga ta yanda ya mutu ne sakamakon bugawar zuciya, sannan kuma ya mutu a asibiti. To kun ga ko anan ma za a iya hada baki da masu asibitin domin a canza Mahmud a bada wata gawa a matsayin Mahmud domin cimma bukatun shi Mahmud din ko kuma wani wanda ya sa shi wannan aiki. Sannan kuma masu yawa wannan gawa wanka su ma za a iya tsara su domin haɗa baki da su waɗanda za su yi wankan gawan ma a zaɓe su a basu wannan aiki domin su rufe komai a sirri. Sannan kuma mun ga yanda mahaifiyar Mahmud din ba ita ce masa wanka ba, balantana ta fahimcewa ɗanta ne ya mutu ko ba ɗanta ba, ko kuma watakila za a iya haɗa baki da ita mahaifiyar tasa domin cimma wasu bukatunsu. To komai dana iya faruwa a cikin wannan shahararren shiri na labari na, domin ganin an dawo da Mahmud a cikin wannan shiri. Shin me zai faru bayan tsohon saurayin jaruma Sumayya a cikin shirin labari na, ma'ana Mahmud ya dawo? Shin ya kuke gani me zai faru a cikin wannan shahararren shiri na labari na din? Tabbas idan yanzu harba ake a cikin wannan shiri na labari na da bindigogi, idan Mahmud ya dawo tabbas bama-bamai za a dinga tasa. Dan kuma yanzu bama-bamai ake tasa da igwa-igwa da manyan motocin yaki a cikin wannan shiri na labari na.
tabbas idan Mahmud ya dawo to nukiliyoyi za a dinga harbawa. Wannan shine misalin abin da zai faru bayan Mahmud ya dawo a cikin wannan shahararren shiri na labari na. Domin kuwa idan muka yi la'akari da irin tashin hankalin da jarumi Presido ya shiga da kuma dimuwa da kuma ficewar hankalin da ya shiga bayan jin labarin raba gardama, iya labarinsa da wasiƙunsa kawai yake gani, to ina ga a ce ya ganshi ido da ido. Yanzu gashi saboda samun labarin raba gardama ya ma fasa zuwa kasar wajen da aka yi niyyar kai shi domin a duba lafiyarsa, kuma gashi ta tabbata shi jarumi Presido babu ta yanda zai auri jaruma Sumayya har sai ya yadda an kai shi kasar waje an masa aiki. Sai dai kuma sauki daya da raba gardama zai samu a cikin wannan shiri, ma'ana in ta tabbata Mahmud din shine raba gardama, Lukman yanzu ya riga da ya haƙura da jaruma Sumayya domin kuwa ya koma gurin yar uwarsa. Sai dai kuma shi ma Lukman din ya makara domin kuwa Haidar ya riga da yayi kaka gida yayi wa Bakeri a gurin tsohuwar masoyiyar tasa wadda take matukar bala'in sansa. To a bangaren raba gardama kuma jama'ar dama suna ganin cewa fa ba Mahmud ne raba gardama ba, domin kuwa Mahmud ya riga da ya mutu kuma ba zai dawo ba. Wasu na ganin cewa tsohon abokin Presido shine raba gardama, duba da yanda an ga sun samu matsala sosai tsakanin shi da Presido din. Tsohon abokin Presido wato Jagwado wanda kuma ake kiransa da Dadi, ana ganin cewa ba kowa bane raba gardama sai shi. Sannan kuma wasu na ganin cewa fa raba gardaman nan fa ba kowa bane ba sai sabuwar kawar Sumayya wato Hajara, ko kuma mu ce Hajara, wadda ta kasance ɗaya daga cikin masu shiga al'amuran Sumayyan wanda suke ba Sumayya shawarwari da sauransu. Domin kuwa mun ga yanda Hajaran ta nuna cewa akwai wasu buƙatu da take so ta cimma akan rayuwar Sumayya. Tabbas wasu na ganin cewa ba kowa bane raba gardama sai wannan yarinya, amma sai dai kuma masu shirya wannan fina-finai da kuma masu bada umarni, ana mahukunta wannan shiri sun nuna mana cewa ko kuma ce sun dora mu akan tunanin cewa raba gardama fa shine Mahmud, sannan kuma hakan na iya faruwa. To ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, shin ya za ku ji idan aka ce tsohon jarumin shirin labari na ma'ana Mahmud ya dawo a cikin wannan shiri kuma shine raba gardama? Shin me zai faru? Shin kuna ganin an yi wa Aliyu adalci ko ba a yi masa ba a cikin wannan shahararren shiri na labari na? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section yanzu. Sannan kuma muna mai ƙara tabbatar muku da cewa tabbas raba gardama zai dawo, ko ba daɗe ko ba jima za a gane shin wane ne raba gardama a cikin wannan shahararren shiri.